'yan ta'adda da ke garkuwa da mutane suna hana mutane sakat don an halaka su domin su ma neman suke su halaka mutane. Mun kammala ayyuka kusan 260, akwai muhimman ayyuka kusan guda 19 wayanda muka gabatar ko muka kammala gabaki daya. A cikin shekara biyun nan gwamnatin shugaba Tinubu ta yi gini da sayan na'ura manya-manya 503 a cikin manyan asibitoci 61. Shi shugaban kasa ya shigo da iri daga Mexico na alkama ton 6,750. Shin Najeriya za ta ci gaba da rayuwa cikin juyayin matsalolin da suka dabaibaye ta? Ko kuma za ta rungumi sauyi mai wahala amma wanda zai haifar da ɗorewa na ci gaba? A ranar 29 ga watan Mayu na shekarar 2023, 'yan Najeriya suka yi zaɓe mai inganci. Suka zaɓi shugaban ƙasa Bola Ahamad Tinumbu domin ya jagoranci sabon salo na tafiyar da Najeriya. Tafiya ce da ke cike da ƙalubale, amma kuma mai cike da fata da hangen nesa. A yau mun cika shekaru 2 a wannan tafiyar da ta kunshi matakan gyara, sauye-sauye da jajircewar gina sabuwar Najeriya ƙarƙashin taken Renewed Hope, wato dai sabunta fata. Tun daga ranar rantsar da shi, shugaba Tinubu ya ɗauki matakin rushe wata matsala mai dogon tarihi, cire tallafin man fetur. Matakin da ke nufin dakile asarar arzikin ƙasa da kuma sake fasalin tattalin arziki domin ya zama wanda zai amfani kowa da kowa. Duk da cewa matakin ya janyo matsin lamba ya kuma haifar da sabbin hanyoyin ci gaba, gwamnatin ta ƙirƙiro Renew Hope Infrastructure Fund wanda ke janyo hankalin masu zuba jari daga ƙasashen waje. A yau ana aiki tukuru wajen amfanin gina tituna, wutar lantarki da kuma masana'antu. Gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta zaɓi shugabanni masu ƙwarewa domin tafiyar da muhimman ma'aikatan gwamnati. Nasarorin da ake samu yau sun faru ne sakamakon irin waɗannan ƙwararru na jami'an gwamnati. A fannin tsaro, gwamnatin ta karɓi mulki a cikin mawuyacin hali na hare-haren 'yan ta'adda da 'yan bindiga. Amma a yau an samu raguwar hare-hare a wasu sassan ƙasar nan sakamakon ƙarfafa ayyukan haɗin gwiwa tsakanin hukumomin tsaro. Duk wanda ke misali zaune a Abuja ya san irin halin da aka shiga na wato 'yan iska da kuma 'yan daba da kuma masu garkuwa da mutane suna shigowa, musamman wasu wurare da ke kewaye da Abuja suna zuwa suna ɗaukar mutane suna garkuwa da su, suna karɓan kuɗaɗe. An ta fama da su, to amma alhamdulillah yanzu wannan gaskiya yanzu ya ci baya kwarai da gaske. Haka ma idan ka koma wasu wurare kamar jihar Katsina da jihar Zamfara da jihar Sokoto, an ta samu abun ya dagule. To yanzu din ma ba wai abun gaba ɗaya ya kau bane, fi sabilillahi, ba wai an samu maslaha bane gaba ɗaya, amma an samu kyakkyawan ci gaba. Manyan miyagun 'yan ta'adda da ke garkuwa da mutane suna hana mutane sakat, suna hana su bacci, suna hana su zuwa gonakai, yanzu gaskiya an shawo kansu mafi yawanci. Manyan su ma don an halaka su domin su ma neman suke su halaka mutane, ko kuma an ce ma sun ta halaka mutane. A fannin noma, gwamnati ta samar da kayan aikin noma na zamani da tallafin kuɗi ga manoma. Ta ƙarƙashin bankin noma, gwamnati ta ware naira tiriliyan 1.5 domin haɓaka fannin. 'Yan ma'aikatan noma da muka zo muka samu su sun shaida cewa abubuwan da aka yi cikin shekara biyun da ya wuce ba su gan wani shekara biyu da aka taɓa yin irin wannan aikin ba. Misali, ko lokacin da aka rantsar da mu sai muka waye gari sai aka ce an canza sunan ma'aikatar daga Federal Ministry of Agriculture and Rural Development zuwa Federal Ministry of Agriculture and Food Security. To wannan ya nuna lalle ya san abin da yake damun ƙasa, kuma ya duba ya ce cewa to ga hanyar da ake so a bi. Harkar noma da harkar abinci ba an bari ba ne a hannun ministry, a yanzu yana level ɗin presidential level, wato akan wajen shugaban ƙasa, akan teburinsa yake. Bangaren ilimi kuwa, gwamnati na ƙoƙari wajen hana yajin aiki a jami'o'i,
kuma an bullo da hanyoyin tattaunawa da kuma inganta rayuwar malaman makaranta. Kwanan nan aka sake ba jami'u kuɗaɗe masu dama wajen biliyan 50 domin a ƙara haɓaka wannan ɓangare na ilimi. Kuma idan ka gane da kaga wannan ƙungiyar ASU wanda suna yawan zuwa yajin aiki saboda ba a biyan su haƙƙinsu. Tun da Bola Ahmed Tinumbu ya hau mulki, mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinumbu ya hau mulki, an ƙi yadda a bari su je wannan yajin aiki. Kullum ana ta tuntuɓar su, ana biya musu bukatunsu, duk abin da suka ce suna so ana ƙoƙari bakin gwargwado, bakin halin da gwamnati za ta iya, ana samu ana dai tafiya da su, saboda illa ne a ce yara sun dawo gida malamansu saboda malaman sun je yajin aiki. Cire tallafin mai ya taka rawa wajen farfado da tsarin CNG, wato amfani da iskar gas a motoci. Wannan ya rage dogaro da man fetur tare da kare muhalli. Da aka cire tallafin kuɗin man nan, ai kaga akwai tsarin da aka ɗauko na CNG, mota mai wato na'ura mai aiki da gas. Kaga wannan idan misali da kana kashe, an lura wajen harkan sufuri ba abin da ke jan kuɗi kamar harkan fetur. To tunda an cire tallafin nan kuma fetur ɗin nan kuɗin shi ya tashi ya saba, sai aka ce to me kuma za a ɗauko wanda talakan Najeriya kuma zai amfana. Sai aka shiga cikin wannan harkan gas ɗin, harkan CNG. Ana shigowa da na'urori wanda za su taimaka ma masu motocin zaman kansu da kuma motocin sufuri, har ma motocin da kansu ma an sassau, kuma an babbada, an ba kungiyoyin kwadago, an ba ɗalibai a jami'o'i. Ana nan kuma ana ta encouraging, wato ana ta nuna ma 'yan kasuwa su ma su shiga wannan harka ce mai daɗi, saboda idan da kana kashe naira 10 misali a fetur, in dai ka rungumi harkar CNG ɗin bai wuce ka kashe naira 4 ba. Kaga ai an samu sauki. Idan ku dama aka samu sauki, kaga kayan masarufi da abinci duka za su zo su samu sauki. An buɗe damar samun lamuni ga 'yan kasuwa da masu ƙaramin ƙarfi domin rage raɗaɗin matsin tattalin arziki da bunƙasa arzikin al'umma. Akwai maganan credit ko wato maganan basuka da aka ce za a ba masu ƙaramin ƙarfi. Idan abin da shi shugaba Bola Ahmed Tinumbu ya lura shine, wani bi abin da ke jawo cin hanci da rashawa shine kana son ka sayi mota ka rasa kuɗin, kana son ka sayi fridge ka rasa, kana son ma ka biya kuɗin makaranta ma ka rasa. Sai aka fito maka da tsari da za ka iya samu ka sayi mota ba tare da kana da kuɗin na gaba ɗaya ba, ka biya kuɗin makarantar yaron ka ba tare da kana da kuɗin na gaba ɗaya ba. Wato ana kawo maka hanya kamar da turawa ke yi, ana ɗauko maka hanya mafi sauƙi wajen biyan buƙatan kanka ba tare da ka shiga wani hukuma ba. A fannin ayyukan more rayuwa kuwa, gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinumbu ta ɗora ne kan ayyukan da aka gada fiye da ayyuka 2,064 daga gwamnatin da ta gabata. Wannan ya tabbatar da ɗorewar manufofi da rashin almubazzaranci, da kuma tabbatar da an tafiyar da ƙasar akan gwadaban da ake bukata. Mun kammala ayyuka kusan 260 wanda ƙanana ne wurare daban-daban. Akwai muhimman ayyuka kusan guda 19 wayanda muka gabatar ko muka kammala gabaki ɗaya. Wannan ayyuka suna a kowane ɓangare na wannan ƙasa. Akwai su a kudu, akwai su a arewa, akwai su a gabas, akwai su a kowane ɓangare na Najeriya. Kazalika an kaddamar da babban titin da zai haɗe jihohi 7 daga Sokoto zuwa Badagry. Haka kuma an ci gaba da aikin titin Abuja zuwa Kaduna zuwa Kano, da na Kano zuwa Maiduguri, domin tabbatar da kyawawan yanayi na sufuri. Wannan titi na Sokoto zuwa Lagos, idan ka duba an faro shi ma daga Ilela, zai shiga kusan jiha 7: Sokoto, Kebbi, Niger, Kwara, Oyo, Ogun da Lagos, wanda yake wannan titi yana da tsawon wajen kilomita 1,068, kuma an fara a ɓangaren Sokoto wajajen Ilela aka faro, sannan an faro kuma daga nan Kebbi da dai sauran wurare. Insha Allahu muna nan muna bibiya, muna inspection domin tabbatar da cewa wannan titi an kammala shi domin amfanin al'ummar Najeriya. Bayan wannan titi akwai Lagos Calabar, wanda yake coastal highway ne, wanda yana da kilomita 750, wanda shi ma an soma shi tun daga Lagos zai je har Calabar.
banda shi akwai titi daga Ebonyi wato zuwa har Abakaliki kenan zuwa Abuja, wanda shi kuma yana da kilomita 474. Shi ma zai shiga jihohi da dama har su irin su Benue, irin su Nasarawa, ya shigo ita kanta birnin tarayya Abuja. Banda wannan akwai wani Trans-Sahara wanda shi kuma zai fara daga Akwanga, Nasarawa kenan, ya shiga Jos, ya shiga Bauchi, ya shiga Gombe. Yana da tsawon kilomita 420, wanda shi kuma yana nan at procurement stage. Za a kai shi Federal Executive Council ba da daɗewa ba. Amma waɗannan saura guda ukun duk an yi procuring ɗinsu an ba 'yan kwangila suna nan suna aiki. A fannin tattalin arziki kuwa gwamnatin Tinubu ta bullo da matakan gyara da suka haɗar da ƙara kuɗin shiga cikin asusun gwamnati da kuma ƙarfafa kasuwanci, samar da tsare-tsare na dogon lokaci. Yanzu farashin man Saudi Arabia ya fi Najeriya tsada, duk da sun fi mu yawan arzikin mai. Duk da sun fi mu banda ma yawan arzikin mai, sun fi mu yawan arzikin ƙasa, saboda Allah ya albarkace su da ko ba kome jama'a aƙalla miliyan 5 zuwa 10 kai zuwa ma za su ziyarci ƙasar kowace shekara. Mu kuma ba su kai mu yawan mutane ba, amma su ma sai da suka yi gyara, suka cire tallafin mai, suka cire tallafin wutar lantarki, suka sa haraji na da ake kira VAT 15% cikin 100, 15% har akan abinci, ba don su wahal da jama'a su ba, don su fara mai da hankali ga cewa to mu ma kusan abin da ake shugaban ƙasa Bola Ahamad Tinumbu yake yi kenan. Waɗannan tsari da muke yi da kuɗin da ya kamata su shigo baitul mali bacewa suke, ba wai don ana sacewa ba, don amma shi tallafin ba a ganin wanda ke samun riba. Sannan gwamnatin Tinubu ta kuma fuskanci matsalar karancin abinci da nufin magance ta. An shigo da irin alkama daga ƙasar Mexico har tan 67,500. Wannan ya ƙara yawan amfanin gona zuwa tan 500,000 a shekarar 2024. Shi shugaban ƙasa ya shigo da iri daga Mexico na alkama ton 6,750. Amma ina alfaharin cewa da aikin da muka yi da manomanmu yadda suka sa ƙarfi da gwiwa duk suka yi wannan abin nan. Bara wato shekara na 2024 din ko buhu ɗaya ba mu shigo da shi daga ƙasar waje ba. Iri namun ne muka ɗoka muka juya kuma muka zo muka samu alhamdulillah mun samu kusan ton 500,000 na alkama a bara da noman da aka yi. To kagan ya nuna cewa kowane shekara in za mu dinga ƙara, za mu zo nan da cikin shekara kaɗan, shekara 4-5 za mu samu mu iya kawo mu cika demand mu na alkama. A halin yanzu Najeriya na da masara da alkama da kowace ta kai tan 250 a rumbun ajiyar gwamnati. Akwai kuma shirin tantance manoma tare da hukumar NIMSI domin karɓar takin zamani. Akwai program na muhimmi wanda shi shugaban ƙasa ya ba mu dama mu fara, wanda muka yi signing MOU da mu da NIMSI, National Identity Management Commission, masu yin NIN. Shine mu san manomanmu. Yau gwamnati kuma kowane lokaci kana ji ya ce gwamnati za ta yi rabo kayan noma, amma kuma ba lalle yake tafiya wajen manomin da ya dace ba. Saboda haka a wannan damunan za mu fara da Nasarawa. Gonan da aka nome shi za mu je mu yi rajista, mu san wani irin noma suke a wurin, mu san waye ne manoman, mu ɗau namban shi, mu ɗau telefon namban shi, mu ɗau nin ɗinsa, saboda mu tabbatar wannan mutumin shi ne, don na nin ba za ka tashi kai ba za ka iya amfani da nin ɗina ba. A ɓangaren lafiya kuwa an sanya na'urorin zamani 3,500 zuwa manyan asibitocin ƙasar nan.
an gyara fiye da asibitoci 8,800 a faɗin Najeriya tare da ƙirƙirar asusun kiwon lafiya kyauta ga marasa galihu. Asibitoci kuma manya na ƙasar Najeriya a cikin shekara biyun nan gwamnatin shugaban Tinubu ta yi gini da sayan na'ura manya-manya guda 503 a cikin manyan asibitoci 61. List ɗin wa'annan asibitocin da abin da aka yi da abin da aka saya yana nan a rubuce kuma yana nan a yanan gizo, kuma za mu iya baka kwafi ma za ka nuna mutane in suna so su gani, domin wannan ba wai kudura abin da za a yi ba ne, a abubuwa ne da aka riga da aka yi. Manufar gwamnatin tarayya shine ta yaya za a inganta rayuwar al'umma musamman a wannan fanni na lafiya. A yanzu haka akwai asibitoci sun fi 8,800 waɗanda suke na mataki na farko ne a duk jihohi 36 na ƙasar nan, waɗanda gwamnatin tarayya a kowane wata uku akan tura musu kuɗi, wasu su samu dubban ɗari na nerori wanda ake turawa, ana kiransu BHCAPF Facility, Basic Healthcare Provision Fund, domin su samu abin da za su sayi man janareta, su ɗan taimaka ma'aikatansu, su sayi magunguna, su gyara asibitocin nasu domin al'umma ta samu kulawa da take bukata a wannan mataki. Sannan ta wani bangaren health insurance muka sa vulnerable group fund, wato wani asusu na kulawa da magajiyata wanda marasa karfi, wanda su kuma NPHIA suke ba da capitation, ake covering ɗinsu yadda idan suka je wannan asibitocin za su samu kulawa ba tare da sun biya ba. Gwamnatin Tinubu ta kuma ɗauki nauyin tiyatar haihuwa ga mata masu juna biyu da masu fama da ciwon yoyon fitsari. An kafa cibiyoyin kula da ciwon daji da na koda a manyan birane. Mata masu juna biyu waɗanda suka zo haihuwa idan suka samu matsala, obstetric complications, gwamnatin tarayya ta sa tsari na cewa a biya musu kuɗi idan za su yi kamar tiyata, cesarean section. Da wannan 150,000-200,000 da ake bukata kafin a yi mata surgery idan aihuwa ya gagara ko kuma jini ya yanke ko wani abu, yakan zama matsala har wasu matan masu rasa rayukansu. To gwamnati ta sa da wannan tsari, kuma a yanzu haka mata dubbai a Najeriya an musu wannan tiyata kyauta. Gwamnatin tarayya ta biya ta hanyar NHIA a asibitoci waɗanda aka yi empanelin ɗinsu, domin ba kowane asibiti ba ne za su iya yi da kyau. Ba ma so kowa ya ce zai iya yin tiyata bayan ba su iya wasu su yi illa ko mace, amma akwai asibitoci wanda idan aka je wannan asibitocin duk abin da aka yi a matan da suke wannan bukata gwamnati za ta biya. To wannan dubban mata sun samu wannan. Banda wannan akwai mata masu yoyon fitsari wanda su ma da an watsar da su, iyalansu, yan uwansu da su rabu da su, amma gwamnati tarayya ta kawo wani tsari na yadda za a yi musu gyaran wannan yoyon fitsarin, su daina yoyon fitsari, a taimaka musu. Dubban mata sun je an musu wannan abu. Akwai abubuwa na masu ciwon koda, kidney, gwamnatin tarayya ta sayi kayan, ta rarraba a manyan asibitoci wanda suke da na'uran don a rage wannan kudaden, domin a kawo sauki a al'umma. Kamar yadda shugaba Tinubu ya yi alkawari lokacin rantsar da shi, ya ce zan yi aiki don Najeriya ba tare da nuna bambanci ba. A yau alamu sun nuna cewa yana cika wannan alkawari. Ma'anar shugaba na gari shine wanda ke jagorantar al'ummarsa zuwa inda ya dace, ba wanda ke biye da son zuciyarsu ba. Bayan shekaru biyu, shugaba Bola Ahamad Tinumbu ya jagoranci Najeriya zuwa tudun tsira. Mun ga sauyi mai ɗorewa, mun ga ci gaba abin nunawa, muna da tabbacin samun gobe mai haske da nasarori.